mu kasar a wannan gaba. To sai dai magoya bayan jam'iyyar PDP babbar mai hamayya. Taskar Hausa TV, labaran ƙasa da na ƙetare. Mai sauraro barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa da ku a cikin labaran duniyar na wannan rana. Shirin da muke karanto muku labaran abubuwan da ke faruwa a ƙasashen Afirka amma da sassan duniya baki daya. Duka dai daga nan channel ɗinmu mai suna Taskar Hausa TV. Amma kafin mu je gajeren labaran da muke tafi da su a wannan rana, idan wannan ne kawo ziyarar ku na farko wannan channel namu mai albarka. Kada ku manta ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Domin hakan mu kasar a wannan gaba. To sai dai magoya bayan jam'iyyar PDP babbar mai hamayya irin su shugaban shura na yankin Tarauni, Honorable Dr. Usman Abdullahi Mujaddadi, kira yake yi ga al'ummar ƙasar nan gami da ƙalubalantar gwamnatin APC mai mulkin ƙasa. Yana cewa shekaru 8 ɗin da APC ta yi tana jagoranci akwai rashin iya sirdi a sha'aninta. Kowa yana ji a jikinsa. Jam'iyyar APC shekara 8 kadai ta yi akan mulki, amma ta bata Najeriya tsawon abin da shekara 10 ba za ta gyaru ba. Bola din shi kansa da ya karba yanzu ƙara shiga jeji ake, motar jeji take shiga, nema take ta halaka mutane domin yunwa kadai ta ishe mu. Ga rashin lafiya ba magani asibiti, babu wutar lantarki, ga babu ruwan sha. Da haka muke kira ga al'umma lalle su gane cewa jam'iyya mai kishin talaka, jam'iyya mai son ci gaba, jam'iyya mai kishin ƙasa ita ce jam'iyyar PDP, jam'iyyar mutanen kirki, jam'iyyar su Malam Ibrahim Shekaru radiyallahu ta'ala anhu. Kun sani mun sani cewa ana zargin takaddun da Bola ya bayar ba takaddu bane nagartattu. Da haka yanzu takaddu sun shigo, muna so talakawan Najeriya musamman mutanen Kano da aka san ku da addini da mutuntaka ku dage da addu'a, domin idan Atiku ya zo tabbas za a samu canji, za a samu sauki a cikin rayuwa. Tabbas talaka zai san lalle PDP ita ce mafita. Mu mun yarda da cewa a taimaki al'umma, a taimaki talaka, sannan kowa ya sani. Dan haka shi sa Malam Ibrahim Shekaru ke magana, siyasar mu addinin mu siyasar mu. Kuma kira ga ƴan uwa na talakawa, mu daina kallon wasu mutane muna sa iyayenmu a cikin masifa. Yanzu yara sun zama ba tarbiyya. Da haka muna tabbatar muku da cewa Najeriya ba ƙasa ce da ake yin abu ba doka kai tsaye ba. Da haka duk wanda yake kallon cin mutunci ko zagin wasu ko ka shiga ka cewa na dan dabawa na dan ta'addawa na dan waye bayan baka da hujja, to akan ka za ta kare da kai da iyayenka. Da haka mu tarbiyyar da muka samu shi yasa muke bin Malam Ibrahim Shekaru. Iyayenmu sun ba mu tarbiyya, sun ba mu tunani mai kyau. Mun gamsu da cewa duk rintsi Malam Ibrahim Shekaru shine hanyar da ya dace mu bi, domin babu cin mutunci a gidan, tarbiyya ce tsagoro. Da haka duk wani dan siyasa da ke cikin Kano da ma arewacin Najeriya ya zo ya bi baban tarbiyya, baban mutunci, baban sani ya kana Dr. Malam Ibrahim Shekaru radiyallahu ta'ala hannu, dan ganin a fitar da Najeriya daga cikin halin da take ciki. To amma honorable Bakaji suna cewa jam'iyyar ka ta PDP da ta shekara 16 tana jagorantar kasa ita ce kanwa uwar gamin halin da aka tsinci kai a ciki, kuma shugabannin makarantar da yayi an suka ba da shaidar cewa yayi wannan makaranta, ina kuka kama kenan? To duk wanda yake kallon PDP ce matsalar sa ai ya sani tunda sun ce jiki maka yi. Lokacin da muke nan abinci talaka yakan iya siyan buhu 10, kayan masarufi gashi nan gidan kowa, amma yanzu daga gwangwani yake siya ko kuma rabin kwano. Sannan magana takaddu, idan ma makaranta ta zo har Najeriya ta wanke shi, mu dai za mu je gaban kotu uwar kowa ce kuma adala ce, za ta yi adalci, kuma talakawa su dage da addu'a domin wannan masifar da aka sa su a samu mafita da izinin Allah. Shugaban shura na karamar hukumar Tarauni kenan, Honorable Dr. Usman Abdullahi Mujaddadi a nan Kano. Bar mu dawo dandamalin fagen sha'anin siyasar kanan ɗungurungum, miya da zango a zauren majalisar dokoki, inda muka jiyo wakilin karamar hukumar fage a zauren. Honorable Tukur Muhammad Fage na ƙarin haske kan ƙudurin da ya gabatar har aka yi mar karatun farko. Ƙudurin dokar da ya ce zai baiwa waɗanda suka mallaki gidaje damar samun shaidar mallaka daga gwamnati a cikin makonni 4. Doka ce za ta kawo sauyi, za ta kawo sauki kuma gyara da yadda ake ma'amalar ƙasa a jihar Kano. Musamman wanda ke wannan jiha ya san irin fama da ake yi idan yau Allah ya sa ta tafi kana neman a baka sake na gida ko na kantinka a kasuwa. Wanda wannan tsarin na bureaucracy da ko ce corruption da mamaye wannan wurare ya sa in kai applying na certificate sai ka shekara 2, 3, 4 kana ta bibiya, amma daga ƙarshe ma sai dai kafa. Wanda wannan ya jawo da yawa mutane sun zama discouraged, sun haƙura ma da neman certificate. Abu na biyu, masu ƙaramin ƙarfi saboda yanayin wannan matsaloli ya sa sun haƙura ma da processing na certificate. Sun gamsu cewa tsari na certificate
tsari ne na masu hannu da shi. To wannan tsari na SFTR zai kawo sauyi wanda duk lokacin da kai a kula da neman certificate ko na gidanka ko na shagonka a cikin sati hudu za a gama maka kuma a kan kuɗi da bai naira wanda yin wannan zai sa mutane su yunkuro su yi gwamnati za ta samu kuɗin shiga wanda akalla a ƙasar ana sa rai na wannan ya tabbata gwamnatin jihar Kano za ta yi generator over 20 billion tun daga 1967 da aka fara wannan tsari na certificate gida 49,000 ne kawai yake certificate. Misali ka gina gidanka ka yi dakin kana da dama ka sai da dakin certificate ɗinka na gidanka ne na ƙasa wanda ya sai saman shi ma za a bai certificate kuma wannan zai ƙara sa gwamnati su samu kuɗi saboda za ka biya grounded shi ma wanda ya sai saman zai biya grounded za ka biya a to ya girma shugaban majalisa ya wani majalisa ina fatan wannan shiga zai tuni da wannan shiga zai shiga tarihi na cewa majalisa ta goma ita ce ta kawo sauƙi a tsarin da ake na ƙasa a yankin. Batutuwan nan Honorable Tukur Muhammad Fage na zuwa ne a yayin da za mu ɗauki jawaban tsohon kwamishinan raya karkara da ci gaban al'umma. Honorable Dr. Musa Iliyasu Kwankwaso wanda ke tofa tasa kan naɗe-naɗen mukamai da gwamnan Kano injiniya Abba Kabir Yusuf ke yi na waɗanda za su tama masa wajen sauke nauyi ko da dai. Tunda haka tsarin mulki ya bayar idan aka zaɓe ka gwamna ko da an cire ka za ka ci gaba da yin aiki har sai an je kotun koli daga ran da aka tabbata a kotun koli a ran nan za a rantsar da gawuna da garu wanda haka muke zato in Allah ya yarda wannan abu zai tabbata. Dole wanda yake ganin cewar za a yi al'amura da su kada isauka kuma izo iji kunyar su dole ya ci gaba da irin wannan naɗe-naɗe kuma wanda yake da hankali ya san cewar ba kalau ba domin dai ya yi akalla wata 2 ko 3 duk da irin waɗannan gurare amma bai ta naɗa ba sama da mutum 500 ya yi su gaba ɗaya lokaci guda duk mai hankali ya san cewar akwai matsala sun kusa tafiya. Ina so ne in masa wani tuni daga kan mai gidansa Kwankwaso zuwa shi kullum in sun fito gidan rediyo abin da suke cewar mai girma tsohon gwamna da Abdullahi Umar Ganduje zababben shugaban jam'iyya na APC mai mulkin ƙasar Najeriya cewar gwamnati shi yake yi da shi da iyalansa da 'ya'yansa su ba za su saka ba kuma rantsuwa to takaici na a ce mutum ya yi rantsuwa ba zai yi abu ba a bainar jama'a amma yau a cikin wannan naɗe-naɗe da aka yi mun gano akwai wanda suke uba ɗaya wanda ake cewa Yusuf Kabir Gaya kaga aka naɗa shi kuma a guri mai maiko wanda an ba kuɗi sama da biliyan 20 amma muna zargin ana so a yi maza aiwatar da waɗannan kuɗaɗe wanda muna sa ido ko muna gargaɗi da bankuna. Na biyu akwai history and culture nan ma akwai sannan akwai sirikan Kwankwasa da 'yan uwan Kwankwasa da kannan Kwankwaso a cikin gwamnati a manyan mukamai masu maiko wannan ita ce takaici na wanda nake so 'yan jam'iyya da al'umma su gane cewar harkar nan yaudara ake ba san taimakon talaka suke ba amma an zo ana ta mai girma gwamna ya yi son kai to jama'a su tantance su gane su ba da gaske suke ba amma dai Allah mun gode maka tunda lokaci yayi kuma mun samu nasara gawuna da garo sun zo in Allah iya da magana ce ta wata 3 muna zuba ido mu ga abin da zai fara irin wayannan gurare da abin da aka bari a Subai mun sani mu dai muna bi mun yadda mun yi nasara za mu bi ta a filmci za mu tafi sufurin mu ci da yadda Allah a rantsar abin da ike ba na ka'ida ba za mu ba a hankali mu ɗauko mu karanta. A wannan gaba da Honorable Dr. Musa Iliyasu Kwankwasa ke tofa tasan. Sai ga Musa Magaji Gausu daga jam'iyyar NNPP ya shigo yana cewa su dai duk abin da masu hamayya za su faɗa su ta faɗa sun gamsu da kamun ludayin gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin. Ko da yake ya fara ne da aika saƙo. kullum abin da muke gaya wa al'umma da shugabanni a tsaya a yi gaskiya a taimaki al'umma kuma waɗannan maganganu da muke su suke taɓata wasu rai to amma fa ba za mu daina ba domin kamar inda nake ƙara kira ga 'yan jam'iyyar APC masu cin abinci da magana ta su tuttura inda za su ci abinci to fa ƙarshen ta ya zo na ma bar jam'iyyar waɗanda ma na ɓatawa waɗanda ake ganin ba musu daidai ba na ce su yafe min kuskure in na yi kuskure amma ko Allah dai baya kama mutum da laifin abin da baka sani ba ta yanda za a yi kana shugaba dan an zo an ce gausi ya ce kaza ka ɗauki kaza ɗin
kai mun hukunci da shi ba kai mun adalci ba. Abin da nake kira da mai girma gwamna excellency Abba Kabir Yusuf, mun gamsu da kamun ludayinsa kuma mun gamsu da abubuwan da yake wa al'ummar jihar Kano. Yau kakka ji irin farin cikin da na ji Wali yau da aka ce mai girma gwamna ya ba da hutun takuta. Yau sharban duniya da ayyare a ce an yi hutun takuta. To irin waɗannan abubuwa muke janyo hankali ga al'ummar jihar Kano. Dolan mu ne mu tashi mu taya Abba Kabir Yusuf da addu'a. Dukkan wanda yake da nakasu ko yake da wata gizil a zuciyarsa na karbe kujerarsa, Allah in ya fi karfin mu bai fi karfin ka ba, Allah ga ka gashi nan, Allah kada ka ba su tasiri. To ai suka ce wai kai saki resha kama ganye tun da gashi nan kotu ta amshi mulki ta ce a ba jam'iyyar ka. Ni ai ba dan midiya kwalama bane, ni dan midiya gaskiya ne da kuma amana. Kuma kalmar nan ta amana ta ƙara tsimani, kuma duk inda za a yi amana mu za ka same mu anan. Ita ta sa ake cewa ma a baya mun hau kan katanga, amma waɗanda suka hau kan katanga suka rusa ginin kamar shi shugaban jam'iyya ba za mu taɓa mantawa da wannan a siyasance ba, wanda ija tawaga iji isa aka yaƙi kujerar majalisar tarayya kuma aka fada aka rasa. Don haka duk wani wanda zai hau kan katanga a jam'iyyar APC ina goyon bayansa ya hau, in ma zai iya rusa rufin kamar inda shugaban jam'iyyar Abdullahi Abbas ya rusa, to ya rusa wannan abun. Mi koke ga injiniya Abba Kabir Yusuf, iwa Allah iwa annabi ci gaba da taimakawa al'umma, domin na je ma'aikatar Sima karkashin Alhaji Isyaku Abdullahi Kubaraci, irin abubuwan da aka yi wa mutanen da ambaliyar ruwa ya same su da gobara ta same su da waɗanda suke manoma ne, ba a cewa komai sai dai Allah ya saka masa da alhairi. Mai girma gwamna, duk jihohi suna da tasha mai kyau ingantacciya lafiyayya da ake sufuri da ita, amma Kano layin ba mu da ita. Muna kira da mai girma gwamna ya dawo da Kano layin mazauninta ba tare da an kori kowa ba, ya gyara musu shi su zo su ci gaba da su ma kasuwancin su, domin shine daidai santa na kuma na jihar Kano. Tunda Musa Magaji Gausin ya taɓo batun hutun takuta ha, bara mu sada ku da saƙon godewa gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin bisa wannan hutu na takuta ha da ya baiwa ma'aikata ta bakin Ahmad Baba Malam. Yau takuta rana ce ta kewayowar ranar sunan haihuwar manzo sallallahu alaihi wasallam 19 ga watan Rabiul Awwal hijira 1445 wacce ta yi daidai da 4 ga watan Oktoba 2023. A madadin kungiyar da nake jagoranta mai suna ranar wanka, ni Ahmad Baba Malam ina taya daukacin musulmin duniya farin ciki da wannan rana, tare da godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa wannan hutu da ya baiwa daukacin mutanen jihar Kano. Hakika wannan al'amari ba karami bane, duba da matsayin mahaifi sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatan al'ummar jihar Kano. Mai girma gwamna, Allah ya yi magata, muna godiya. Shugaban kungiyar ranar wanka kenan Ahmad Baba Malam a nan Kano. Ku zo mu sake komawa cikin jam'iyyar APC domin ɗaukar kalaman shawarwari gami da ƙalubale na siyasa da za su bayyana. Talabban tsohon SA Ibrahim mai shinku ta farkin alkhairi. Mai shinkun dai to. Kira ga shawara ga mai girma gwamnan jihar Kano mai barin gado da a gaggauta haɗa takardu da gaggawa, ba a fil ba Supreme Court ba, duk inda zaka je da izinin Allah ba za ku yi nasara ba. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shine gwamnan jihar Kano. Duk abin da kuka aikata wa mutane na cizgunawa, yadda kuka dakatar da mutane daga aikin su, wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya dauka da izinin Allah, sai Allah ya dakatar da kujeran nan taka ya kore ta. Kun kori mutane daga aiki a fakaici. Babu zance mai daɗi. Shi zance mai daɗi ma sadaka ne. Kwamishinan ilimi gidan malaman nan an kashe shi, an kudindine harkar ilimi. Dama ya zaka dau harkar ilimi ka ba mutumin da baya magana daya, ai ka so a nakasa ilimi a kashe shi a lalata shi. Amma suka ce yanzu ne ma ilimi fa ya samu gata a jihar Kano. Wallahi Wali, ilimi bai taba samun koma baya ba irin wannan lokacin. Kuma ina so in gaya wa mai girma gwamna, a fili da kuka tafi ko injiniya Rabi Musa Kwankwaso ne zai yanke hukunci irin hukuncin da zai maka kenan, domin wannan shine adalci. Domin babu yadda za a yi ka hau hakkin da ba naka ba ka dinga ci kana wadaka ana wa mutane gantsare. Ai tun da kuka rushe dukiyoyin al'umma, na ce da izinin Allah yadda kuka rushe musu dukiya sai Allah ya rushe gwamnatin ku. Al'ummar jihar Kano da waɗancan ma'aikata da 'yan kasuwa, addu'ar da kuke yi ku ci gaba da yi, Allah zai kawo Gawuna Garo. Gawuna yayi shugaban karamar hukuma, yayi kwamishina. Duk matsalar talaka ta ƙasa grassroots ya san Murtala Silan Garo yayi shugaban karamar hukuma. Za a yi sha'anin arziki, za a taimaki ilimi, za a taimaki harkar lafiya, kasuwanci. Saboda haka wannan mutane su gaggauta su bawa al'ummar jihar Kano domin mutuncin malamai ya tsira. Suka ce daga appeal din
hukuncin za ku gane shayi ruwa ne. Ai da wannan ne ma nake kira da ma'aikatar shari'a ta gaggauta ɗaukan mataki akan waɗannan mutane domin babu abin da ya rage mana gata wanda talaka da mai kuɗi da basarake da mai mulki yake tunkawo da shi illa harkar shari'a, amma ko da yaushe ba su da inda suke ciwo fuska illa harkar shari'a. Ita kotu da hujjar ka take amfani, da hujjoji muka je kuka gaza zuwa da hujja, amma yau Buci ya kai abba makabartar tarihin siyasa ya binne ya ja baki ya shiru, kuma yadda kuka shiru da izinin Allah ka kujerar ku za ta shiru ta tafi kenan pam pam payo. Tsohon SA Ibrahim mai shinku tafarkin alkhairi na matsawa. A nan ko babban mataimaki na musamman ga gwamna akan harkar yada labarai ne. Honorable Bashir Sanata ke faɗin cewa ai shi ko mamaki magoya bayan jam'iyyar ta APC da ɗan takararsu suke bashi. Ko da dai amma ina mamaki yadda faɗaɗɗen ɗan takarar gwamna na APC Nasiru Gawuna kullum da shi da mukarrabansa suke kwaɗayin sai sun yi ado da kayan da ba nasu ba, wanda Bahaushe ya ce rigar aro ba ta rufe katara. Menene ba ku yi ba? ku nan ku kuka je kuka yaga sakamakon zaben da al'ummar Kano muka haɗa ranka kaf muka dangula wa excellency Abba gida mutumin nan bai daga kai ya kalle ku ba, kuka kuma dawowa yanzu aka cuso ku aka kudindino ku a matsayin ɗan takarar gwamna da mataimakinsa. Tun mutanen Kano muka daga kuma ka da ku a siyasa, wanda da ku da duk wani makusancin ku in dai zai gaya muku gaskiya zai gaya muku cewar zaben nan ba ku ci ba. Barawan kakaki ba shi da ikon busa shi, kuma kun bar kari tarranta bani. Babu yadda za a yi a yanzu a wannan kadamin da duniya ta shaida an kayar da ku zaɓe, wanda wannan babban abun kunya ne. Kuna da gwamnati shekara 8 kun kasa cin zaɓe. Su kansu iyayen gidan naku na APC a national dariya suke muku, wanda yanzu kun zo kuna yawon zuwa gidan wane, kun je gidan Buhari tsohon shugaban kasa Goodluck Ebele Jonathan. Idan ku har Goodluck ya yadda ya faɗi ya mika mulki salin alin, to ban ga amfani da hikima da za ta sa Gawuna bayan kaya ga zaɓe kun yi abin da kuka yi yanzu ka dawo kana magana ƙasa kana marairai cewa kowa ya ji kalamanka, amma yanzu an zo ana maka ingizo mai kan turuwa har kana da awarwai ku Allah ne ya ba ku wannan abin. To ku koma makarantar karatu na siyasa ku je ku gaya wa kanku gaskiya. Jagora Kwankwasa da ya faɗi 2003 hakura ya mika mulki ga Malam Shekarau, hakan ya zama mai alheri. In kai tawassuli a siyasa ka karɓi dangana, to sai Allah ya ƙara ɗaukaka darajarka, sai ma tukuici da mafi alkhairi. Amma daga sanda ka ce kai baka yadda ba, ka rinka bindin kenan, baka gidan kaura baka gidan goji. Dan haka kullun ta Allah martabar ku da kimar ku kasa suke yi a siyasar Kano, domin mutane sun gane kanku kawai kuka sani, kuma ta ina za ku zo ku ce za ku mulki al'ummar Kano bayan ba ku aka zaba ba. Kuna jin hakan zai ƙara muku farin jini ko kuma ƙara durƙusar da darajar ku zai? To da haka ina ba ku shawara a karo na gaba a matsayin yan uwantaka ya kamata ku koma ku kulle kofa ku gaya kanku gaskiya, zaben nan ba naku bane ba. Amma a daidai lokacin da Honorable Bashir Sanata ke yin waɗancan kalamai, bari mu naɗe muku tabarmar shirin na wannan rana da Sabtin Mai